babul amali fi gusulil janabati, babin ya ake wankan janaba. Janaba hanya biyu ce kawai, kamar da muka iya a ƙawa'idi. Wannan abin da mai ƙawa'idi ya faɗa su ne dai har yanzu ake ta yi, cewa janaba ta kan faru ne ta hanya biyu. Wace hanya ce da wace hanya? In mun koma ƙawa'idi, a'a, abin da ke jawo wankan janaba me yawa khurujul mani bila zatin aw mugibul kashafati fil farj, su ne hanya biyu. To duk hadisan gaba daya akan wannan karatun suke tafiya, ba na uku. Khurujul mani bila zatin aw mugibul kashafati fil farj, su kenan. Abin da za ka ce khurujul mani bi lazzatin, saboda fitar mani yakan zo ta hanyoyi da yawa. Daga cikin hanyoyin akwai saduwa, mani ya fito. Akwai mafarki, shi mafarki kashi uku ne. Mutum zai mafarki ya ga mani bai tuno ya yi wani abu ba, ko ya mafarki ya yi wani abu ya ga mani, ko ya mafarki ya yi wani abu amma bai ga mani ba. To wanne ne ake wanka a cikin ukun nan? Wanne ne ba a wanka? Idan ka yi farki kana wani abu kuma ka tashi baka ga wani abu ba, ba wanka. Idan ka tashi ka ga wani abu amma baka yi farki kana wani abu ba, za ka yi wanka. Idan ka yi mafarki kana wani abu ka tashi kuma ka ga wani abu, za ka yi wanka. To kaga anan duk a mafarki ne, amma dole a biyu akwai wanka, a ɗaya babu wanka. To wancan kuma akwai hadisin da ya ce alma'u min alma, wani hadisin mansukh ne. Alma'u min alma ma'ana ko mutum ya yi mu'amala da iyalinsa in bai gama ni ba zai wanka ba. Wannan ku ya faru ne akan wani hadisi wanda ke nuna mana shidda yadda sahabbai suke kauna annabi da bin umarninsa. Sahabi ne yana kwance suna mu'amala aure da matarsa, sai annabi ya zo kofar gidansa ya kwalla masa kira, sai ya taso, a haka ya taso ya amsa kira annabi sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya ga jikinsa ya ga yadda ya taso, ya ce la'alla ajalnaka, ko mun gaggauto ka ne? Ce ya rasulullah, an gaggauto ne. Sai ya ce innamal ma'u minal ma', mun ji asalin hadisin, innamal ma'u minal ma'. To da haka ba sai kai wanka ba, tunda ba abin da ya fita. To wani hadisin da shine wasu sahabbai suka dinga fatawa cewa ai sai da aka samu hadisin izalta alkhitanani faqad wajaba al-ghusl wa illam yunzil. In dai kaciyar namiji da kaciyar mace sun haɗu, wanka ya wajaba wa illam yunzil. Idza jalasa baina sha'biha al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl wa illam yunzil. To shine za ku ji waɗannan hadisan guda biyu. To sannan aka ce khurujul mani bi lazzatin. Lokacin da muke karatu muktasar, mala ya kawo mana wajen matsaloli 20 da mani ke fita babu lazzatin, ko ba za a yi wanka ba. Daga ci akwai harbin kunama, wata ran kunama ta dana wa mutum wani harbin sai ga mani ya fito. Akwai taka wuta, ka taka garwashi, wannan shi ma yana iya fitar da mani. Baya ka kawo mana khurujil mani da gairi lazzatin, waɗanda duk ba ya fitar da su ba. Sai ce akwai kuma khurujil mani bi lazzatin gairi mu'tad, akwai fitan mani da lazzat da ko ba ta al'ada ba ce. Misali mutum yana da ƙazuwa ko yana da kaluluwa, sai dinga shafa kaluluwan, kasa zai dinga ɗan jin daɗin shafa kaluluwan. To wannan shafa kaluluwan da yake da jin daɗi sai mani ya fita, zai wanka? Suka ce wannan bi lazzatin ne a gairi mu'tad, suka ce ba zai wanka ba. Ko mutum ne ya hau doki yana sukuwa, yana jin daɗin sukuwan na har sai mani ya fita, shi ma ya fita bi lazzatin gair mu'tad, shi ma ba zai wanka ba. Ko kuma mutum ya yi mu'amala aure da matarsa, ya gama mu'amala ba abin da ya fito, sai bayan ya yi wanka ya tafi kasuwa, ya hau babur ɗinsa ko mota, sai kuma wannan mani ya fito daga baya, to ba zai wanka ba.
an riga an masa wankansa kafin ya zo. Yasa suke kiransa makararre. In ka ji malamai sun tambaye ka wani mani ne makararre, to in ka ba da wannan in ka ba da ce abin da ya faru ya yi mu'amala aure da matarsa bai ga mani ya fito ba, sai daga baya ko bayan ya yi wanka sai ko mani ya fito, to wannan ba za a sake yin wanka don wannan ba, shi suke kira makararre. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اغتسل من الجنابة بدأ بغسل يديه ثم توضأ كما يتوضأ للصلاة ثم يدخل أصابعه في الماء فيخلل بها أصول شعره ثم يصب على رأسه 3 غرفات بيديه ثم يفيض الماء على جلده كله. shi sa kuka ga rayuwa annabawa ta bambanta da rayuwar mutane. Su annabawa Allah ya aiko su ne don a ga komai nasu, kuma a koyi da komai nasu in ba khususiya ba. Yanzu da Allah aka samu wani babban shehi ko wani babban dokta ko wani babban ustaz ko wani babban profesa, sai matarsa ta zo cikin mata take cewa jiya profesa yana wanka ya yi kaza ko jiya shek yana wanka, ai gani za a kamar ta tona asiri ko? Mataka ta zo tana faɗa a wajen karatu cewa jiya ai malam ya yi wanka, da ya tashi jiya malam da ya shiga ban ɗaki zai wanka ya yi kaza ya kaza ya kaza ya kaza. Amma su annabawa dole mu san yadda suka yi, don mu sani ba mu san yadda zamu ba. Hikimar da ta sa kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin wanka tare da iyalansa, domin ba wanda ya isa ya shiga wannan gurin ya gaya ake wankan ya ruwaito mana in ba su ba. Shi sa duka hadisan wanka na matan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Maimuna, Safiya, Ummu Salama, Aisha, Hafsa, duk su ne suka ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanka. Da haka duka rayuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ta cikin daki, ta kan gado, duka ba wanda zai gani sai matansa. Kun ga ashe da Allah ya ce wazkurna ma yutila fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikima. Hikima din duk wani abu da annabi sallallahu alaihi wasallam zai a cikin gida wanda sahabbai ba za su gani ba wanda zai ruwaito mana wannan sai matan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ya shiga ban daki ya wanka da su, wani sahabi ne zai shiga ya ga yadda ake wanka? Ba haƙƙinsa ba ne, amma matansa haƙƙinsu ne su shiga su ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanka don su koya mana yadda ya wanka. Bisa anan na Aisha a aikace ta ce mana kana izaqtasala min aljanabati, idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai wankan janaba bada'a bi gasal yadayhi, farko sai ya wanke hannunsa, dama shine farko ka fara wanke hannu. Thumma tawadda'a, sannan yayi alwala cikakkiya kama ya tawadda'u lis-salati, kamar yadda in kana sallah kake alwala. Kaga ta gaya mana abu biyu ko? Na uku, thumma yudkhilu asabi'ahu fil ma'i, sannan sai ya shigar da yan yatsunsa a cikin ruwan. Yukhallilu biha usula sha'ri, sai ya abin nan wato ya tsatsefe kansa, ya bubbude kan, so dan an zo zuba ruwa tunda su gashin su yana da yawa, to in ka bubbude gashin haka in ka zuba ruwa sai shiga, amma in haka yana dandabe kana zuba ruwa tsiyayewa zai ta yi, kana zuba ruwa yana tsaya, amma in ka cuɗa shi ka cakuɗa shi to in ka zuba ruwa sai ya shiga tsakani. Me zai biyo baya? Thumma yasubbu ala ra'asihi 3 garafatin biyadaihi. Ashe kun ga wannan aikin da yayi ne dan ya budewa ruwa hanya ya shiga cikin kansa. Sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwarara ruwa a kansa, kwararawa so uku, kamfata uku ya zuba a kansa. Thumma yafidul ma'a ala jildihi kullihi, daga nan kuma sai ta'mimul jasad bil ma'. Wannan shine hadisin da Aisha radiyallahu anha. Kun ga ashe kenan dama an ce mana akwai sifatu istihbabin, akwai sifatu ijza'i, ko sifatu kamalin da sifatu ijza'i. Wanka yana da siffa guda biyu. Aqalluhu, ko baka iya wani wankan janaba ban ka rike abu biyu shikenan kai wankan janaba. An-niyatu wa ta'mimul ma'i bil jasad. In kai abu biyu nan kai wanka. Ka je bakin kogi kai niyya kawai kai alkafara ka fada shikenan kai wanka. Indararo yana zubar da ruwa kana da janaba, kawai kai niyya sai ka je cikin indararon ka tsaya kawai ruwa ya ta dukanka kai wanka. Ka je ka bude shaya kai niyya kawai ka tsaya haka, ba wani maganan ka wanke can da can da can, a'a gaba ɗaya kai dafa duka kai wankan gaba ɗaya.
na'am to wannan wankan yayi shi ake kira sifatu ijza, ma'ana haka ya wadatar, in kai haka ma ya wadatar. In ko kana son ka samu lada to sai kai kuma wanke gaba a ƙarshe dai za a zo a yi ta'ayyun jasad bil ma'i, amma dai a fara gaba sai ka fara wanke hannunka sau 3, sai ka wanke gabanka, sai ka sake wanke hannunka, sai kai alwala cikakkiya, ka kurkura, ka face, ka shaka, ka wanke fuska, ka wanke hannaye, kai shafar kai da kunnuwa. za ka iya wanke kafa, za kuma ka iya jinkirta ta sai a ƙarshen wanka, ko ka wanke kafarka, ka yi alwala cikakkiya, sai kuma ka zo ka caccakuɗa gashin kanka da hannunka da ruwa, sai kuma ka dinga zuba ruwa akai kana cuccuɗawa, sai duk ya jiƙe nan, sai ka dawo ta wuya, sai ka dawo ɓangaren kafaɗarka ta dama kai ta wankewa zuwa ƙasa, ka dawo ɓangaren kafaɗarka ta hagu ka wanke zuwa ƙasa, ka cuccuɗa bayanka. Shek Usaimin ya ce idan hannunka baya kaiwa bayanka sai ka jika tawul, sai ka sa a bayanka goggoga, ko matarka tana kusa sai ta zo ta ci cuɗa ma, ba ka da mata kuma ka samu tawul ka jika yawa ka jika sai ka sa ka goggoga ita saboda kada ka bar lima a gadon baya. Wani da ya kai ga kai hannunsa ba zai kai baya ba, amma zai iya jika wani abu ko yanki ko tawul sai ka goggoga a bayanka, kaga ka samu yaƙini cewa bayanka babu lima. Sannan ya ce akwai wasu loko masu hatsari a wajen wanka. Akwai hammata, akwai kuibin nan tsakanin ƙasan wajen cibiyar mutum, sannan akwai bayan gwiwoyi, can ƙasa kuma akwai faso, akwai kaushi, akwai tafin kafa, akwai cikin 'yan yatsun kafa, akwai tafin kafa, akwai dunduniya, wani a dunduniyarsa akwai lum'a, akwai faso, wani kuma akwai kaushi. To waɗannan guraren sai mutum ya lura da su lokacin da yake wanka. Amma idan ka shiga ƙarƙashin shaya duk ka kau da waɗannan, inda ka tsaya a tsakiyar shaya ka kunna ta, shi kenan ka gama wanka. Ko ka shiga ƙarƙashin indararo ya jika ka, ko ka yi alkafura ka faɗa ruwa, to ina yake da lum'a? Mutumin da ya nutso a cikin ruwa ya fito zai nemi lum'a? Ka gani? To wannan shine da ka aikace ta nuna mana wannan. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عائشة سئلت عن غسل المرأة فقالت لتحفن على رأسها 3 حفنات من الماء ولتضغط رأسها بيديها. wato mace ba ta da bambanci da namiji a wajen wanka sai wajen gashi, da yake wata gashin ta habba yake. Su larabawa gashi yana cin abin da yake ƙara mace yawan sadaki, shi sa babu suke siyan na ƙarya su ƙara. Ko mutum in zai auri mace sai ya tura 'yar uwarsa ta je ta ga tsawon gashin matar tukunna, wani ma sai an auna masa shi mita nawa ne. Yanzu ne da tura suka zo za su ke ta aske gashin, amma tsawon gashin yana ciki. Don haka in an tashi dole sai an faɗi cikin gashin da wajen gashin, da kuma ya kamata ta yi a wajen janaba, saboda gashin su yana da yawa sai aka ce kawai ta zuzzuba ta ci cuɗa, ba sai ta takura ya shiga ba. Sai in ta zo wankan haida, tunda shi bai fi sau ɗaya ake a wata ba, to wannan shine za ta matsa sai ruwan ya shiga. Da haka zai ce litahfin, me ma'anar litahfin? Tahfin shine ta kamfata da kasar alfa'i. Litahfin ala rasiha 3 hafanatin, 3 hafanatin, wato shine mil'ul, ka ciko tafinta da ruwa, shine hafanat, ta ciko tafin hannunta da ruwa. waltadghath, na'am, okay, na tsallake wani abu. Okay, wa haddathani an Malik an ibn Shahab an Urwata bin Zubair an Aisha ummul mu'minin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaghtasilu min ina'in huwa al-faraqu min al-janabati. Daga ummul take cewa haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanka min ina'in, a cikin wani daro, wa huwa alfaraku, ana kiransa faraku, wato kamar wani babban mazubin ruwa ne haka, wani daro, kamar ka ce daro irin suke na akushi su suke yi, ba su da roba ba na karfe, duk komai da itace ake yi. Da haka kan mu ma mun zo mun tarar da komai na itace. Na ga cokalin itace, na ga ludayin itace, na ga kwanan itace, na ga kuma abun wanka na itace. Akwai na ƙwarya kuma akwai na itace.
me ake kiransa akushi, akwai ludayinsa da cokalinsa shi ma duk da itace ake shi da koshiya suke kiransa koshiya. kaga ya fi daɗin dama fura saboda shi wannan yana karyewa, shi kwan ana dama fura da shi baya karyewa. to akwai kuma wanda ake babban masaki ne shi ma kuma na zuba ruwa ne, shi ma kuma na itace ne. ƙwarya ce da ta zo sai ta fi sauƙi, amma ƙwarya tana fashewa. shi ko wannan girke shi ake yi, ƙato bishi ake samu sai a rarake ta, sai a yi wannan sai a dinga zuba ruwa a cikinsa. minal janabati, wato wannan tana nufin mazubin ruwan yana da girma. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا اغتسل من الجنابة بدأ فأفرغ على يده اليمنى فغسلها ثم غسل فرجه ثم مضمض واستنثر ثم غسل وجهه ونضح في عينيه ثم غسل يده اليمنى ثم يسرى ثم غسل رأسه ثم اغتسل وأفاض عليه الماء. Abdullahi dan Umar ya kasance idan tasala min aljanabati in zai wankan janaba bada'a yakan fara fa afraga sai ya kwarara ala yadihi yumna akan hannunsa na dama, faga salaha sai ya fara wanke hannun dama, thumma ghasala farjahu sannan ya wanke gabansa, thumma madmada sannan ya kurkura baki, wastanthara ya shaka ruwa ya face, thumma ghasala wajahu sannan ya wanke fuskarsa, wa nadaha fi ainihi shi sai ya bude idan sama ya diga ruwa. shi yasa ibn abdul bar ya ce wannan mazhaba ba mai yin ta sai abdullahi dan umar, kuma kai ma ka kai. shi yasa a ƙarshen rayuwa duk abin da ya samu matsalar ido, shi sai wai yana ga a cikin ido ma za a iya samun lam'a, sau da haka sai haka da idansa ya kamar yadda muke diga maganin ciwon ido haka yake ya diga ruwa. suka ce wannan fatawa ta saka kai aiki da ita, amma ya zafafa ana. thumma ghasala yadahu al-yumna sannan ya wanke hannun dama, thumma yusra sannan ya wanke nagu, thumma ghasala ra'sahu sannan ya wanke kansa, thumma igtasala sannan ya karasa wankan, wa afada alaihi al-ma'a ya kwarara ruwa a jikinsa. wa haddathani an malikin annahu balagahu anna aisha su'ilat, an tambayina na aisha an ghusl al-mar'ati min al-janabati, game da hukuncin mace in za ta yi wankan janaba. faƙala litahfin, ta kamfata thalasa hafanatin min alma'i, ta kamfato ruwa kamfata uku ala ra'asiha ta zuba a kanta, wal tadghath sannan ta girgiza, daks shine ka girgiza abu, ta girgiza kanta biyadaiha da hannayenta biyu har ruwa ya shiga ciki. to kun ga anan ma abu uku ne muhimmai. na farko shine yadda nana Aisha ta wasafa mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wanka, sannan na biyu yadda Urwatu bin Zubair ya rawaita daga Aisha ta gaya mana irin kwanan ko mazubi ko masakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wanka da shi, sannan sai kuma Abdullahi dan Umar shi ma Nafi ya gaya mana yadda yake yin wanka, sannan kuma sai aka tambaye nana Aisha ta faɗi yadda ake kwarara ruwa a kaso uku idan mace ce, domin gashin kanta ya ruwa ya samu ya shiga daidai gwargwado, ba sai ta kwance kitso ba, ba kuma sai ta wahalar da kanta sosai ba. to Allah ya ba mu dacewa.